majalisa ku yi mana dokar da za ta hana cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko dan siyasa ko malami ko ta dan kungiya in ya faɗi magana da ake jin akwai rashin ladabi a kira shi gaban kwamiti a tantance a yi masa hukuncin da ya dace amma an kun shagala yanzu da yin doka akan sarki na ramu da maganar sarki in ba ku san sarki ku tsige shi mana me bukatar mutanen Kano ana wani magana akan sarki shi ne bukatar mu me zai amfane mu in kuna son sarkin nan ku bar shi in ba ku so kawai ku ce yayi laifi ku tsige shi amma a ce a zaɓi mutane a shiga rana a sha wahala a zaɓe ku wasu sun mutu saboda ko sun kashe dukiyarsu wasu sun yi sare-sare wasu sun yi ƙiyayya don ku je majalisa ku yi mana aiki ana yunwa ana talauci ana fatara ana sata ana fashi kwanan na aka kai hari bici kwanan na aka kai hari bagwai kwanan na aka zagi annabi amma kuna ta maganar sarki kuma da abin dirama kowa ya san wannan dirama ce sarki an naɗa shi in bai muku ba ku cire shi amma a ce wani sarki ya yi maganganu na rashin ladabi wa ya tabbatar wani malami aka kaiwa ku kawo mana maganganun sarkin mu ji in yayi mu je mu gaya masa kai rashin ladabi ka janye in baka janye ba ga hukuncin Allah a kanka sai an kai majalisa ba sarkin ya faɗi maganganun muka yi challenge ɗinsa ba kuma gwamnati ta goyi bayan mu ya kawo kundi na iyali aka zo aka yi a BUK duk mafi yawan ku sun je ni na jagoranci ba su kin yadda da abin da aka saka a cikin kundin na wasu abubuwa magana shekarun aure magana ƙarin aure da maganansu muka je muka gabatar da fefa malamai suka yi sarkin nan yana zaune